wallahi ka san rayuwar wallahi ana wannan lockdown din kuma gashi na san kana bi na bashi kai taimaka mun nake son kai dan Allah ko da garin kwaki ne wanda zan samu dan da Allah ya gasu kun ba a ɗora abinci ba dan Allah gaskiya malam wallahi ba zan iya gaskiya dan Allah ina bashi na da nawa nake bunka ku irin ku kuke kare mutane wallahi ba zan baka wallahi ba zan baka ranan nan ina bashi na wallahi ba zan baka taimaka ba zan iya ba wallahi gaskiya ko gaskiya ba zan iya da ka taimaka mu dan Allah ka taimaka kaga dan Allah malam ka dauke ko kake dan Allah ba zan iya ba la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ya shehu baramu wali wai na ga wani anan bakin shawon ka yayi tabu lafiya kuwa wallahi yanzu zo in bashi na hana saboda ya karba ana karba zuwa ga lockdown ne da rabi ya nake so ne da raina ina taimaka amma abin ne ya fi karfi na wallahi to yanzu ka sanya gari ba ni shinkafa kwano uku da garin tuwo ko kwano biyu ne hada da plus ko kwano da yake ita salamu alaika ayawa duda ayawa kilika karaban ilama saka baitoci ga matantancin da ya yi ikama inda ba alkibla karkashe bawan Allah hai bawan Allah inna lillahi jama'a فئتين والله أربع أتريدون أن تهدوا